Don Allah ka yi sauri ka zo na gaji da zama. Sorry yo, sorry yo. Ya garin? Ya Allah wallahi. Ya aiki ya kujuba a kai da dawo. Muna nan dai muna ta fama dai kin ga yanda lamarin kasan take sai a hankali. Ya san dai ga sabon gwamnati ta ji. Alhamdulillah ai mun sabon gwamnatin nan aiki da ta kawo mana. Ai ba ka. Daɗin ta muke ji don mun samu ci gaba sosai. Allah ko. Wai baby, wai yaushe ne ma sallah sauran kwana nawa ne? Allah. Yaya lafiya? Wallahi ciwo. Ciwon ciki kuma? Ciwon ciki. Wallahi wallahi ne. Allah ya. Zai barin dawo. Barin ne dawo. Ka gama ciwon cikin ka. Yanzu aka ga daga maganar sallah da ciwon ciki. Munafurci ne irin nasu na magana sun ga sallah yana zuwa. Sai ka ga mutum ya ci gaba da tsire-tsire, ya tsire nan, ya tsire nan, ka gama ciwon cikin ka da murɗe-murɗenka. Ɗan za ka dawo, ya cikin. Kai, na ɗan ji dama fa. Ina tunanin ba zan ma kai gida ba. Ina gani. Am ya rabe. Kin gan ki yanda kike hakan nan ne a dai. Wai ni yanzu bai da wai sallan nan saura kwana goma. Allah ya kwana goma. Kwana goma. Kike ganin me abun yi yanzu? Da aiki ne yanzu. Kaga ina son a baya. Dobar da ke nan. Sarka 15,000. Foto. Takalmi ta 8,000 nake so, half cover. Yesu! Ina son ga kuɗin kitso 5,000, kuɗin da ya 3,000, takalmi da jaka ya kama 25,000 kenan, da takalmi da jaka 25,000 kenan. To, ga su nan dai. Shi abin da yawa. Kayan da kika lissafa nawa kuɗin suka kama? Ya kai 100,000. Sorry yo. To ai wannan babu damuwa a duba da ga tunda sannan da sauran lokaci. Amma fa ni kawai na duk samarin su kala uku suka yi, ni ma kala uku nake, ni ma kala uku nake so ka yi. Kawayen ki duka kala uku ba, amma dai duka dai kina ga dai abun ba wani matsala ko? To a wajen ka ba? Ai. Dai a duba gani. A dai duba, ya kamata a nan ki Ya nake ganin kiran nan kuma haka. Ba ta ma sadan tafi. Hello? Ya kamata a yi kyakkyawan gani. Kai. Babana kuma wani asibitin aka kai shi? Is that you? Kuka ce ba. Asibiti kuma? Ai, bari. Waye ba lafiya? Yari ne ba lafiya, bari ni. To Allah ya ba shi lafiya. Zan ka da jaka kuma? Kai baby tafiya ne ta kama wallahi jikin baba zan je asibitin da aka tura su ne dan na je gidan ma sun fita ba sana. To ya magana kayan sallan nawa? Allah dai ki bari mana ana ta magana baba ba lafiya da ba lafiya. Tsaya tukuna ka ban kuɗin kayan sallah ta. Kar ka je asibiti a je a cinye kuɗin. Ina ba gane ba. Bakatan ta kwance kuma kwance. Kin san kin ba ni tambaɗo min ko aka kin fi karfin haka. Ban akawun nan ban to ban akawun nan ba mai ya kamata. A'a. Bana bari kai na ya kulle ba. Mu dai da dara karina dan abu na. Yawwa ga ka samu. Wai ke ta akawun nan ba ke kin ga baba na jiki ba lafiya wai ke ta akawun nan ba. Allah ki hakuri idan na dawo duk wani abun da za a yi za a zo a yi shi. Kin gane? To shi ke.